Ya taka rawar gani a yakin basasa da aka yi a shekarar 1967. Shugaba ne mai gaskiya, adalci, riko da gaskiya da san ci gaban kasa musamman ta fannin tattalin arzikin Najeriya. Shugaba ne da ya samar da tsare-tsare masu inganci. Ya kuma gina muhimman abubuwan da har yau har gobe ana amfana kamar makarantar Islamiyar mu da ya gina wanda ake kira da Murtala Muhammed dake birnin Lagos. Saboda martabar da yake da shi ne yasa hotonsa ne a jikin kudin Najeriya na naira 20 cikin kakin soji. An haifi janar Murtala Ramat Muhammed a ranar 8 ga watan Nuwambar shekarar 1938 a garin Kano. Ya yi karatu a kwalejin Barewa dake Zaria. A shekarar 1959 ya shiga aikin soji inda ya karatu a makarantar sojoji ta Royal Military Academy ta Sandhurst dake Birtaniya. Janar Murtala Muhammed ya samu mukamin laftana a shekarar 1961. Janar Murtala Ramat Muhammed ya shafe kimanin kwanaki 199 akan kujerar shugabancin kasar nan a matsayin shugaban kasa na mulkin soji, wato head of state. Ya hau mulki a ranar 29 ga watan Yuni 1975 zuwa 13 ga watan Fabrairun shekarar 1976. A iya tsawon kwanakin da ya shafe yana shugabanci bai kama kokarin gari ya dore da sunan tumarsa da cin amanar kasa. Kusan tarihi ya nuna cewa shine shugaban da bai taba daura kowa ba a mulkin wannan kasar. Haka kuma shine mutumin da ya fara asasa cewa mulki zai koba hannun farar hula wanda mataimakinsa da ya dora daga inda ya tsaya. Janar Olusegun Obasanjo ya cika wannan alƙawarin a shekarar 1977 inda Shehu Ali Shagari ya zama zababben shugaban ƙasa na mulkin farar hula a jamhuriya ta biyu. Hau kuma shine ya kirkiro jihohi da dama da kuma inganta al'amarin ƙananan hukumomi. Kazalika shine mutumin da ya kafa harsashin mai da cibiyar mulki daga Lagos zuwa tsakiyar Najeriya inda ake kira da Abuja birnin tarayya. Ko da dai canza babban birnin tarayya daga Lagos zuwa Abuja bai tabbata ba sai a mulkin Janar Ibrahim Badamasu Babangida. Yaro sai yana da shekara 36. Janar Murtala Ramat Muhammed ya mutu ne sakamakon bude masa wuta da aka yi yana kan hanyarsa ta zuwa office. Bayan mutuwarsa an nada mataimakinsa Laftanar Janar Obasanjo a matsayin shugaban kasar Najeriya. Yanzu haka motar marigayin da aka bude wuta da shi da dogaran sa Laftanar Kanar Akintunde da direbansa na nan a gidan tarihi dake birnin Lagos. Ni ma karan kaina na taba ziyartar wannan wajen daga makaranta da fatan kuma za ku je domin an ce gani ya kuriji.